Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. BAT ta aiwatar da tallafin Naira biliyan 98.7 don samar da ruwa da tsaftar muhalli. A karon farko cikin kusan shekaru 70 da suka gabata, jama'ar Zindar da kewaye za su fuskanci babban sauyi a rayuwarsu ta yau da kullum, musamman a ɓangaren ruwa da tsaftar muhalli. Wannan ci gaban ya biyo bayan amincewar Bankin Raya Karkara na Afirka wato BAD a wani tallafin da ya bayar kimanin Naira biliyan 98.7. Tallafin, wanda za a yi amfani da shi wajen aiwatar da gagarumin aikin bunƙasa samar da ruwan sha mai tsafta da tsaftar muhalli, zai amfani birnin Zindar, Mira da ƙauyuka 14 da ke zagaye da su. Jimillar mutane kusan 700,000 ne za su ci gajiyar wannan aiki, inda mata suka haura rabin wannan adadi. Shekaru da dama al'ummar yankin ke fama da matsalar rashin ruwa, rarrashi da mafita na ɗan lokaci. Wannan sabon mataki na BAT zai samar da mafita ta dindindin ta hanyar juyar da ruwa daga wahala zuwa haƙƙin rayuwa da ci gaba. A cewar jami'an gudanarwa, wannan aiki ba wai kawai zai inganta lafiyar jama'a ba ne, zai kuma ƙara ƙarfin tattalin arziki, rage mace-macen yara da ƙarfafa gwiwar zuba jari a yankin. Wannan sauyi na tarihi yana cikin ƙudurin gwamnatin sojin Nijar na tabbatar da walwala da ci gaban jama'a a yankuna masu rauni. Wannan lamuni ya kasance wani muhimmin mataki na tabbatar da ruwan sha ga kowa da kuma kyautata rayuwar al'ummar yankin da suka jima suna zaman jiran sauyi. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.